ki masoyiya rabin rai ummi karama na so. Allah sa in ganki kawai a rayuwa burika na sun cika. Yanda ka so hakan kuma za ka yi, na san kai ka tsaran san inganta ummi ko wanne a yanayi. Yarda inganta ko zan samu warraka sai na bar yin laulayi. Ummi san ta ya fi jini ta ko ina duk yana ta kwaranniya. Sufotar ta nake yi kaf aka ni yau ni kamar ta ba a yi ba. A dimdin labari na so inganta Allah kuma bai yi ba. Suke ɗaukar amo idanu su kuma suke gani, ni na bar gida sanadin kikin ji ummi baji ba na gani. Ummi zahiri ban ganki ba amma san ki ya bi min jini, ina jinki kamar wani bangaren jikina ki ne mini kwarjini. Wanda ya ganta ya daure ya dan faɗa min zan yi masa godiya. Ina yo sadaukarwar jiki da raina akan ki masoyiya. Dan faɗa min inda take zana je, duk nisan garin wanda ka so komai sannani haka za ka je. Zan jure wuyar yunwa kishin ruwa rabu sakar in gaji. Jasawa Kaduna da Katsina Abuja bata can har kuje, don haka za na je Zurat Kano watakil inganta a can kwarai. Ina ganta na huta sai zuciyata ta wanku sarai-sarai. Da kyan fuska da kwalliya ba hakan ne ya jani ba, sannan mai tilin gashi da murmushi ba shi ya ruɗe ni ba. Ummi mai sanin darajar yaro da tsofi hakan shi ne gaba. Allah ka tsare ta da sharrikan mutane halayen yan uba. Ni dai san ki ne ke ba kudi da mota gare ni bakin ji dai sako na in